in ka zo za ka bibi irin darussa da hadisai ire-iren wanda za ka ga suna nuna tawaya ga shugaba, to dole ne a irin wannan zamanin sai an musu tufka da warwara, an iyakance su, an gyara su. Mutane suna cewa ai da ba a cewa, magabata ba sa cewa komai in an faɗo abin da ana ganin sarai girman shugaba ce. Magabata ba haka suka ce ba, haka ne. Da akwai hadisai wanda suke nuna tawaya ko wani abin da yake na rashin cika daga shugaba, amma musan da ake biya su a baya ba ma gano haka, kuma ba ma fahimto haka, saboda magabata ba su biya mana shi a haka ba, sannan ba su yi fatawa da shi a haka ba. Ni wallahi a zamanin malam ban san ma iyayen annabi ana cewa a wuta suke ba, kuma kullum a gabana ake karanta Buhari, amma wallahi saboda in an zo tsallakewa ake, in ba a tsallake ba a yi ƙasa-ƙasa ba ka ji me aka ce ba, su faɗi abin ba su bari kai ma ka gama ganewa ba, sannan kuma su yi ne bayan ba su bari ka gama ganewa ba, sannan su ƙi yin fatawa da abin da ba su bari ma ka gama ganewa ballantana kuma su yi fatawa da shi. To me ya kawo yanzu ake fitowa da kowane abu baro-baro ake bayani? Sai kawai lokaci ya zamani sai muka ji, ni ban fi shekara 20 da sanin iyayen annabi a wuta suke ba, sai lokacin yayi za a karanta hadisin kuma a ta sharhi, duk wani mai hujjar da ma zai kare ba kafirai bane, duk wani mai hujjar da zai kare ba yan wuta bane, sai an kawo hujjarsa, an yi iya diyin da za a yi dan a ga a rusa ta. Haka ne ko ba haka bane? To wannan karatun zamanin su malam babu shi. To tun da muka ga ashe akwai hadisai wanda ake son an tanade su, an ɓoye su a cikin ummahatul kutubi, wanda so ake amfani da su don farmaki da ƙasƙantarwa da tirsasa daraja da mutuncin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to in lokaci yayi mu sai aka nuna kurciya baka, sai muka riga su, ragowar da su tun ba su gano su ba sai muka gano musu, muka ce ga su. Da su ba wani maruwaci ba, ko me ya sunansa annabi ya fi shi, sai muka tsaya muka ce waɗannan hadisan ba ta yadda za mu iya inganta wa annabi su. Yanzu wannan da aka faɗa nan hammata ake cewa an gani, Iraki yana ta tawili, amma karkamanta ga hadisi ne yana cikin Buhari da aka ce shugaba wajen ɗaukan balan Ka'aban nan sai zaninsa ya yayi, sai aka ce ba a sake ganansa tsirara ba in ba wannan ranar ba. Ma ru'iya uryanan ba da dalikal yau, ba a sake ganin sa tsirara ba in ba nan ba, ya za a yi a ce annabi ya yi tsirara? Haka wannan mu ba za mu yarda da shi ba. Kana cikin karatu kawai sai ka zo hadisi ya ce maka ai manzanka an ba shi karfin annabi 40 a jima'i. To wannan hadisin da ka karanta shi don mun yi so a shafa, shi karfin 80, sai ka ɗauko mutum sai ka ce wane amininka wanda ya yadda da kai ka yadda da shi, kuke sirri da juna, sai ka ce kai an yi da na ji iyayenmu mata suna bayani wai ashe babanka karfin namiji 40 ne da shi. Ai baba zai ji daɗi ba, har abada ba zai manta da kai ba, har abada ba zai manta da kai ba. Ai cin mutunci ne, har abada ba zai manta da kai ba. Shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ce an soyantar masa da kaunar abubuwa guda 3, me yakon a so mu faɗan sallah sai ta zuwa ƙarshe sai aka so mu faɗan mata. Duk wanda kuka keɓe kace kai ai babanku Allah ya sa masa mata, ya za ku yi da shi? Shi ƙarfin jima'in da ake faɗa ba ana faɗan na Aisha tana cewa ba da shugaba sallallahu alaihi wasallam ba za ka zauna ka huta ba, saboda da dare me yake yi? Daman lokacin sa a shafa mun yi da ku ya kasa shi gida 4 ne, da na Allah, da na jama'a, na gana da jama'a, da nasa na bukatun kansa, zai yi maho ko zai yi wanki, na 4 da kuma wato na 4 da kuma na iyalinsa, na 5 da nasa na ya kwanta ya huta, na 6 da na mahaliccinsa wanda zai yi tsewar dare. To idan mai karfin wannan wato jima'i na mutum 40 kuma ya zama wanto a daren ma bai da cikakken awa ɗaya shi da iyalin, ya zai da ƙarfin nasu? Ina na annabi Isa yake da bai da matan ma gaba ɗaya? Shi nasa yana ina?
to akwai abubuwa da duk ana faɗa jama'a duk ba sa ganewa, amma da aka zo wannan fagen shine jama'a suka so mu ganowa kawai zai ce a'a abin nan ba za mu yadda da shi ba, saboda yanzu duk wanda ya kafirta ma iyayen annabi sai ku keɓe da shi sai ka ce wane wai ko babanka aljanna yake ko a wuce yake, ka tambaye shi babanka aljanna yake ko a wuce yake. Akan ire-iren wannan muka rabu da duk wanda ba sa ganin girman shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa nake kira da babban murya ga musamman sufayi, kada wannan wato ta'assubanci ya ja su tafi zuwa abinda inda suka tafi bai dace da su ba. Yan kadiriya da yan tijjaniya yanda na yi kiran haɗin kan nan a nan gun maulidi ko ba haka na yi kiran nan ba, wallahi tun ba a shiga wannan rigimar ba sai sun koma sun haɗa kai, saboda kadiriya da tijjaniya da sufanci gaba ɗaya babu wulakanta manzon Allah ce. Duk inda aka samu wani a ciki ya wulakanta annabi to shi wannan ɗin ne ya wulakanta, amma ba aƙidar bace. An fahimce mu? Amma aƙidar wahabiyanci ita an gina ta ne, an kafa ta ne kawai akan yadda za a farmaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda sai an mai da shi mutum kamar kowa. Idan bakadire ko ɗan tijjaniya ko wani irin sufi da kowane irin suna ya haɗa kai da waɗannan, ba ma babban musiba da illa da sunan kare alfarma annabi, to ka ɗauko wata riga ta gwal ɗin da babu rigar da kake da ita kamar ta ka sa masa, wanda shi kuma wannan rigar ba tasa ba ce. Saboda haka ka wanke wannan mutumin, ka halatta shi kenan a ko'ina. Duk rigimin da ake kasi karatu a gu ko kasu buɗe masallaci a gu ko kaza, ka ce mutanen kirki ne ma waɗannan mutanen abokan tafiya ne. To illar da za su yi maka bayan wannan abin da shekaru 2 ko 1 za ka yi kuka da idanka ba na wasa ba. Kamar ka ba da kai kamar kai musu garanto ne, kamar garanto kai musu. Kuma idan akwai basalafan da bai yadda baban annabi ko babansa kafira ba ce ya daga hannu, kuma akwai basalafan da bai yadda yan wuta ba ne ya daga hannu. Ni ku a duk nau'in zagi da cin mutunci ga annabi ban san cin mutuncin da ya kai a kafirta iyayensa ba, ban san cin mutuncin da ya kai a kai iyayensa wuta ba. Kuma da suka zo aka haɗin nan, sai wani a cikin malaman namu na zuba sai ce ai na san kuma daga yau kun ba aqidar kai iyayen annabi wuta ko? A ce a'a malam wannan nassi ne, ka bari mu wannan ai ba mu muke faɗa ba, kuma in za ku fassara ya za ku, wallahi a take za su ce ba su yadda da wannan abun ba. Kun fahimci abin da nake nufi? To idan muka rike su wanda mun san wato karnuka ne masu makirci, masu iya kulle da shari, wai idan babu shari me yasa malam ya ce tir da wahabiya? Me ya gani ya faɗi wannan kalma ya ce tir da wahabiya? Me ya gani ya faɗi wannan kalmar? Ai babu wani shari bayan ka kafirta annabi iyayensa. Shi mai kafirta an kace naka iyayen suna ina, da ka kafirta su har abada ba zai sake gaisa da kai ba. To babu abin shari kuma sai aka ce annabi ba shi da albarka baki ɗaya kamar kowane mutum ne. To banda raina hankali ya zaka zo ka ce kana kare wannan a wajenka kamar kowane mutum ne. Ai abin haushi in ga wai da dan wahabiya a kare annabi a cikin wata siyasa ta ƙarya. Wannan duk mai kishin sufanci zai ji abin ya dame shi. Kana sa masa wata riga ta amana ta aminci, kai masa wanka, ka shafa masa mai, kai masa kwalliya, wanda ba rigarsa ba ce. Ba za a je kuma ko ina ba zai yaga wannan rigar da gaza don ba zai dai zauna a cikin ta ba. Ya kafirta ka, ya kafirta iyayenka, ya kafirta shaidanka, kuma ya ce annabi ba za a ce dan shi ba, dan bai da wata alfarmar da za a ce dan shi. To wallahi akwai haɗari a wannan abin. Ya kamata a ce an yi zama an kalli siyasar abin irin yadda ya kamata, cewa menene yake faruwa yanzu, in mun gama yanzu ma za ba adal an ne bayan yanzu, shine abin dubawa. Bari ba ku misali da Iraki. Amerika sanda ta farma Iraki, Saudiya ta ɗaure mata gindi, ba su da wani babban buri a rayuwarsu sama da su yi me su kawar da Saddam. Shi kenan burin Amerika. Haka ne ko ba haka bane?
Amerika ta zo ta samu burinta, ta samu cikar burinta ya cika a cikin Iraki. Sai ta yi me? Ta kawo da Saddam. Saudiya ta yi celebration, magoya bayan Saudiya suke celebration. To me ya faru a Iraki bayan kawo da Saddam? Akwai abin da ita wahabiya take haƙi da shi sama da shi'anci da sufanci? Ana kawo da Saddam kawai sai aka ga ashe Iraki a cike take da 'yan shi'a. Ba su taɓa zata ba. Saboda a tunanin Amerika ya za a yi ƙasa 'yan shi'a kaso 70 a ce 'yan sunna 'yan shi'a su yadda suna kaso 70 cikin 100 sannan ɗan sunna ya shugabance su. Ashe kakin soja ne. Mulki ne na mulkin mallaka. Saddam ya danne su, ya makura malaman shi'a, ya hana su sakewa, ya danne su, ya hana su motsi. Ita kuma Saudiya duk bata sani ba. Ana kauda Saddam kawai sai a ga ashe Iran ɗin da aka yi yaƙi da ita, da yaƙin da suke da Iraki da Iran shekara 8, ana son sai an karya Iran da Iraki saboda Saddam ɗan sunna ne, Iran shi'a ne. Iran bata karye ba, aka zo su da kansu suka karya Saddam ɗin, suna karya sai mulkin Iraki ya dawo 100% a hannun wa? Shi'a. Kawai sai Iraki da Iran suka zama mai daula ɗaya. Yanzu daga Iran ake mulkin Iraki. Jama'a haka ne ko ba haka bane? Daga Iran ake mulkin Iraki. To wannan irin misalin wannan shine babban abin da muke jin tsoro. Ba wani abu ba. In aka gama ana ɗaukan wani mutum kawai, wannan shine matsala. To in aka kau da shi, za kuma a zo a ga bakuna da suka buɗe baki na kuraye, wanda suka saka wannan sufancin a gaba za su yi laka da shi. Sannan sufayen kuma dole sai inda aka yi da su. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan abin haka yake. Ba shi da wani canji, bai da musaya. Kuma duk maganganun da ake cewa wai a wani zuguguta mutane a kai a yi me, su sun san me ake faɗa. Su sun san wannan sakon, duk na ji karatukan nan, sun san me ake faɗa. Su sun sani. Duk wanda ka ce ya ɗau ƙur'ani ya rantse, wannan kalmomin da annabi ake, ka ce a bashi ƙur'ani ya rantse da shi ake, wanda yake kawo da annabi wannan abin ka ce annabi yake nufi da wannan kalmar, ga ƙur'ani ya rantse. Abu ne yake sanya kuma nuna mutane munin abin, sai ya bashi suna don a gane fa abin da aka dangana wa annabi. Ko ba haka bane? Kuma kowa ya gane haka. Sai a ce kamar fyaɗe, ya za ka ce wai kana nufin yana nufin annabi ya yi fyaɗe? Ya za shi ne na gaya muku, an ce ƙarya ne dan malam ba zai zagi annabi. Wannan kalma aikin yake so sake nuna maka, kuma haka Qur'ani ma yake. Allah ya ce Yahuda suka ce ni marowaci ne, sai ya faɗa, sai ya tsire musu albarka, sai ya faɗi kuma aikin kirki, wato basdi da aikin alheri da kyauta da baye-bayen Ubangiji. Ni duk abin da za a yi wallahi kowane iri ne akan mutumin da zai taɓa jaribin annabi, ni takobi ta fi ta kowa ma kaifi, kuma kowa ya sani. Amma idan na ga ɗan wahabiya abu, ina jin tsoronsa, kowane irin abu ne. Saboda yanzu a wannan abun ma, kamar abin su tarin abun ma yana hannunsu, su suke jujjuya shi. Kuma daga nan sai ku gane, ku ƙara ɗan fare matafiyar magabata, ku ɗabewa abin da su malam suka ajiye ku a kai. Saboda me? Ai wannan abin in baka san malam ba a kansa kawai, ya kamata ka san waye malam Kabara. Wai wani mutum ɗaya ne daga cikin harijai ƴaƴan malam Kabara, wai ɗaya ne, ɗaya tal, duk duniya ta haɗa a kansa. Ba wani malamin da aka tafe masa haka duk Afirka kaf. Duk malamai sun haɗa a kansa, kuma suna jin tsoron su yi magana. Duk malamai sun haɗa a kansa. Wai ne menene wai zai kawo menene mai bunu, wai shi zai kai wai gudun gobara. Wai da ɗan wahabiya wai ake kare, ni a sa ɗan wahabiya a cikin kare annabi, ni shine bakin ciki na. In tijjana za zo su haɗu da wasu 'yan kadiriyan a zo a haɗu a yi wannan, yana goyon baya. Amma da ba wahabi mun sa masa rigar kenan, shi ma fa mai kare annabi ne. Ko
ko ba ku gane ba ne? Kun yantar da shi kenan. Wannan shine musibar. Kowane abu ana duba gabansa, ana duba bayansa, sama da ƙasansa da siyasa take cikinsa. Saboda haka wannan al'amura wato mun miƙa Ubangiji shine ahkamul hakimina. Amma ba abin takaici kaga wanda kake ganin ya kamata ya gane kaga bai gane ba. Na gaya muku babu wani dan malam din da zai wahabiyanci, babu dan malam din da zai shi'anci. Duk wannan sai dai a mutum ya rufe ko don wata ma'ana daban, babu. Amma ni ina mara wa duk wanda zai fito na fito da aqidar turmuza girman manzon Allah kasa, to ina mara duk wanda zai fito na fito da wannan abin baya. Ni aqida ta kenan. Ba wanda nake son ga ɗaukaka in ba manzon Allah ba. To wannan abin ai abu ɗaya ya kamata su, hadisan nan duk akwai su, sai su fito su ce babu su. Waye zan ce babu? Akwai su. Kuma fassarar da sun san ba da annabi yake ba, sun sani. Ai to kenan ma duk ma'aukata tara a gabansa yana zagin annabi, su duk ba su gane ba kenan. Ko ba haka bane? Kuma duk su suka zo na ana zagin annabin, duk suna zo ne. Kuma gobe ma su dawo. Ka gani jama'a da Allah, wallahi gaskiya ɗaya ce. Kuma wallahi idan sufi bai zama mai gaskiya ba, wallahi sai Allah ya tambaye shi. Kowane abu ka faɗi gaskiya a yanda al'amari yake, kakka juya shi. Maganar da za a yi ɗaya ce, akwai hadisan nan ko babu? In an duba za a ga akwai su. Sun inganta ko ba su inganta ba? In ba su inganta ba zai ce to ai hayaniya ma kake yi, hadisan nan ba su inganta ba. To babu wanda bai inganta ba. Ba wanda bai inganta ba. To kalmar da ka faɗa, kace ita kuma ina ka samu wannan fassara? Ba shi ne magana ba? Ita kuma wannan fassara aikin sunansa kenan, ba annabi yake raba ba, korewa annabi yake faɗan irin aikin. Dole a tambaye shi, ko me a shafa cewa in mutum ya zagi annabi sai an tambaye shi, ka san ka zagi annabi? Sai ya ce ta yaya zage shi? Ya ce ka ce kaza. Sai ya faɗi to shi ga abin da yake nufi. Yana cikin shi fa. Sai an tambaye shi me to kake nufi? Saboda haka duk abin da aka faɗa a nan ba shi ba, kowa ya san me yake nufi. Kawai abin da ba sa so, darajar waɗannan littattafan sun fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za a yi da cewa akwai wani abu a cikin su rubabbe ba, sai dai a dangana annabi abin dole. Wannan fa ita ce duk musibar. Kawai ba za a yadda da wannan hadisan sun yi ƙasa ba, a'a sai dai annabin yi ƙasa. Kin kenan magana. Na kunna karatun da muka yi na Ummu Haramin, na jini da kaina wallahi. Ai an sassaka a gurin kun jiji? Har na gama mun samu wani abin dogaro a ciki? Duk bayanin da za a kan Ummu Haramin akwai wanda malamai ba sani ba, din nayi ko ba a yi ba. Kun ji karatun nasa an sa shi satin da ya wuce. To ni da na kuma jin karatun sai ce to da hadisan nan ba haka suke. Har ma kakanninta sai da aka jero iyayenta gaba daya. Aka ce ai ta zauna da annabi ne saboda ai babarsa ce ta raba'a, ta shayar da shi a nono. Ibn Hajar da kansa ya ce da shi da Qadiyat ba wata mata da ta shayar da annabi daga Madina. Ita ko Ummu Haramin yan Madina ce. To ya zaka da hadisi? Ka ce zama ya a cinyar ta, ka ce ta je masa kai dai, ka ce sun keɓe da ita a ɗaki, ka ce ta masa taza, duk abu ɗaya ne. Duk wanda kowanne a shari'a ba ta halatta shi ba. Kuma duk malaman sun ce wannan abin kawai sai a fawwala. Qadi ya faɗa abu uku ya rusa biyu ya bar ɗaya. Duk da kun ji. Saboda haka maganar gaskiya to wato unzur li zatil haqqi la min qa'ilin wal haqqu maqbulun walau min jahili. Gaskiya in ta zo dole ka karba, ko daga kun jahili ko ka jita. Gaskiya kuma kwaya ɗaya ce. Amma ba shakka wahabiya ba su taɓa samun dama mai kyau a Kano irin wannan ba. Ina jajanta wa sufaye, wallahi idan ta'assubanci da nifaka tsakaninsu ta same su, to nifakan za ta kai su ramin nadama, wanda ba ma fata Allah kiyaye. Amin saboda